Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani da ƙaho a hannunsa, mun samu rahoto akan cewa an samu wani matashi an caka masa ƙaho a ido da kuma ƙirji da dai zuciyarsa. Wanda bayan samun wannan rahoto, muka yi sauri muka ɗauki wannan matashi zuwa babban asibitin Murtala da gaggawa, wanda kuma aka kwantar da shi. Wanda kuma daga baya kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Gwale wato SP Nasiru Gusau, wanda ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara muka kama wannan wanda ya aikata wannan aika-aika, wanda za ku ji daga bakinsa abubuwan da ya yi. Me sunanka? Shekarunka nawa? 20. A wace unguwa kake? Wale. Wannan ƙaho da muke gani a hannunka na waye? Nawa ne. To ba mu labari me kai da shi? Buga mai ne. Wa ka bugawa? Alaji. A ina da ina ka buga masa? Nan ɗinsa girji sai gadon bayansa sai gefen idansa. To da me akan me? Kan ina ban sa kuɗi ne. To kai daga ganin bakinka, Eh, daga ganin bakinka kana shaye-shaye. Da me kake sha? sigari. Da kuma wace irin kwaya? Jibi. To alhamdulillahi kamar yadda kuka gani, Eh, tuni yanzu mun fara nisa a bincike, kuma binciken mu ya tabbatar mana da cewa ba shi kaɗai ne suke yawo a cikin wannan unguwa suna kwace suna daba mutane wuka ko kuma irin waɗannan makamai ba. Wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarni a mai da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai domin a faɗaɗa bincike. Da zarar an kammala bincike, shi za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan yunkuri da ya yi na kisan kai. Haka zalika kuma sauran ɓata gari irinsa za a kamo su domin a ƙara gudanar da bincike irin wannan aika-aika da suke aikatawa. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrinsu. Alhamdulillahi wannan wanda kuke gani shine wanda aka yi yunkurin kashewa bayan an caka masa ƙaho a ido, sannan kuma a ƙirjinsa ɓangaren inda zuciya take, wanda za ku je daga bakinsa. Me sunanka? Sunana Ahmad Ahmad. Shekarunka nawa? Shekaru na 27. To ga ka da rauni a jikinka, ba mu labari me ya faru? Kawo kudi a gani a nuna yaro biyu ne ya cika mun kawo zai kama kudin babba shi da ya buga mun kawo. A na da na buga ma ƙahon. Ya buga mun da tumatir sina. To yanzu gashi 'yan sanda sun kama shi, me kake bukata? Ina bukata hukuma ne ta bi mun haƙƙi na tunda yana hannun hukuma ne da an kama shi. Kudin naka da ya dauka ya kai nawa? Ya kai kusan kimanin 200 wani abu wanda bayan ya buga mun ya dauka aljihu na yau. 200 kamar 200 ko me? Naira 200. Naira 200? Naira 200. To yanzu wanne godiya za ka ga 'yan sanda na wannan kama wannan ɓata gari da suka yi? Ina wa hukumar 'yan sanda godiya da kuma fatan alheri Allah ya ba su sa'a cikin ayyukansu da nasara. To Allah ya sauke. Amin. Kuma insha Allahu a cikin ƙanƙanin lokaci bincike ya kusa kammala, mun kusa tattara duka shaidun da muke bukata, za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a yi masa hukunci.